akan miliyan biyar. Mu kula rayuwa yau da mu ake gobe ba mu ne ba. Rudin a duniya kar ya samu kauce miyo gyarawa. Wasu sun yi dace ga wasu sun rashe kuma ba su gane ba. Miliyan biyar ta aka damuwa, miliyan biyar za ta raba yan uwa, miliyan biyar za ta hada yan uwa, miliyan biyar, miliyan biyar, miliyan biyar, miliyan biyar. Miliyan biyar, miliyan biyar, miliyan biyar ya alƙawari gashi ya mace bai cika ba. Yan uwan za su yi kuma za su ce ba su sani ba. Wasu sun damuwa dan ya mutu wasu ko ba su iya ba. Miliyan biyar, miliyan biyar. Waɗansu na cikin farin ciki, waɗansu na cikin bakin ciki. Silar miliyan biyar, miliyan biyar, miliyan biyar, miliyan biyar. Kula rayuwa yau da mu gobe ba mu ne ba. Duniya kar ya samu kauce miyo gyarawa. Wasu sun yi dace ga wasu sun na saki Hafsa zan shiga cikin neman mami. In na ci gaba da zama a nan zan ci gaba da karyata mutuwan dadi a lokacin da kowa yadda ya mutu. Miliyan biyar, miliyan biyar, miliyan biyar. Malikin da aka faɗi mutuwan nan babu wanda nake tausaya wa face Hafsa, saboda Hafsa ita ce abar tausayi, tana mahaifinta na kaunanta sosai. Kula rayuwa yau da mu ake gobe ba mu ne ba. Rudin a duniya kar ya samu kauce miyo gyarawa. Wasu sun yi dace ga wasu sun rashe kuma ba su gane ba. Miliyan biyar, sa'a biyar, aiki biyar, kudiri biyar, rana biyar. Hafsa. Hafsa. Ke Hafsa. Wani irin abu kike yi ne haka Hafsa? Ya za ki sa kanki a cikin damuwa haka? Ki daga hankalinki. Mutuwa fa wanda ya mutu ya riga ya mutu fa ba zai dawo ba fa. Ki dinga haƙuri. Wai mami ya zanyi ne na ce ku kyale ni ji da abin da yake damuna na rashin dadi da nayi. Hafsa an kyale ki din. An rabu da ke. Ke kadai mutuwan nan take damu? Ni kaina da kika ganin na mutuwan nan tana min zafi a cikin zuciya. Ba ni da yanda zan yi ne. Amma na yi haƙuri akan cewa duk wanda ya rasu ya riga ya rasu ba zai dawo ba. Ki ajiye a zuciyarki mahaifinki ya riga ya rasu kuma ba zai dawo ba. Mommy idan har zan yarda na rasa dadi na a wannan lokacin to zan yarda da zargin da zuciyata take min na ba ke kika haife ni ba. Hafsa. Wace irin magana kike faɗa Hafsa? Cewa ne ba ke kika haife ni ba. Miliyan biyar, miliyan biyar, miliyan biyar. Miliyan biyar, miliyan biyar, miliyan biyar. Miliyan biyar, sa'a biyar, aiki biyar, kudiri biyar, rana biyar. Kowa yana kwaɗayin samun miliyan biyar. Ga wasu an masa alƙawarin miliyan biyar. Wani ko yana dakon jiran miliyan biyar. Hafsa, ina za ki? Kula
Kula rayuwa yau da mu ake gobe ba mu ne ba. Rudin a duniya kar ya samu kauce miyo gyarawa. Wasu sun yi dace ga wasu sun rashi kuma ba su gane ba. Miliyan biyar ta aka damuwa, miliyan biyar za ta raba 'yan uwa, miliyan biyar za ta hada 'yan uwa, miliyan biyar, miliyan biyar, miliyan biyar, miliyan biyar. Hafsa. Wato Hafsa, ko da yaushe ina cike da farin ciki idan na duba na ga yadda kika tsaya kika jajirce wajen karatun nan. To amma bari in gaya miki wani abu ne komai faranta ma rai. Idan na tuna cewa kina dab da gama wannan karatun na lauya, to wannan abin sai ya rasa wani daɗi ne ma ni zai yake kama ni. Na gode sosai dadi na. Amma fa dadi karatun akwai wahala. Dan wani lokaci sai in ji kamar in yar in gudu. Kar ma ki soma. Duk da dai mutane na ji suna ta faɗa suna cewa karatun lauya akwai wahala. Gaskiya ne. Amma fa ki sani duk abin da ka sha wahala wajen neman shi to alheri zai zai maka. Gaskiya ne. Kuma ki sani shi fa karatun lauya ba fa a gama shi. Domin ko da kin gama karatun kin fito kin kama aikin lauya to ko da yaushe kina cikin nazarce da bincike da kuma karance shi ba ko shi karatun lauya ba a gama shi. Kuma ina son in jawo hankalinki, kina maganar jike kamar ki gudu, kada ki sake ki gaggawar barin wannan karatun da lauya. Domin ba ni da wani buri da ya wuce ke nan ki tabbata a matsayin wannan lauya. Domin kasancewarki a matsayin lauya shine zai cika min wani buri na. Saboda ki sani idan burin mahaifinki ya cika to kamata yi ki gane cewa ba ke ce tsani. Allah miki albarka. Idan abin da ka so da ke Hafsa, ki daure ki karasa wannan karatun naki na lauya. Domin karasa wannan karatun naki shine cikamakin burina, domin ina da burika da yawa. Kuma ki sani kasancewa ki lauya shine sirri. Kula rayuwa yau da mu ake gobe ba mu ne ba. Rudin a duniya kar ya samu kauce miyo gyarawa. Wasu sun yi dace ga wasu sun rashi kuma ba su gane ba. Miliyan biyar ta aka damuwa, miliyan biyar za ta raba 'yan uwa, miliyan biyar za ta hada 'yan uwa, miliyan biyar, miliyan biyar, miliyan biyar, miliyan biyar. Daddy. Daddy. Dakata! Kake kuskura ki buɗe min wannan fuskar taki. Idan kina tunanin kin shigo gidan nan ne domin ki ji daɗi, to wallahi kin yi kuskure. Nura, ko dai ka fara shaye-shaye ne? Matattawa za ka aura? Sai dai kai ne nake tunanin ka fara samun taɓin kwakwalwa. Ka tafi can ka nemi inda ubanka yake, ba dai ni ba. Kai sharri suka sun faɗi ba daidai ba. Wai kana nufin har yanzu baka fidda yarinyar nan a ranka ba? Yanzu ne ka tabbatar min da cewa ba da wata kima, ba da daraja, ba da wani sauran mutunci a idanunka. Kar ka sake ka taɓa ni. Masu iya magana na cewa zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi, kuma zaka gina rama mugunta ka gina shi dan gajere. Dalili ne ke kawowa kaji mutane suna cewa rashin sani ya fi dare duhu. Iktisa, yarinyar kirki ce. 'Yar gidan Aminu mahaifinka ne Malam Musa.
Malam, yarinyar nan ba faɗan wanda ya mata cikin nan za ta yi ba. Intisal, me zan gani haka? Da tun da na fara ganin Intisal, na sa aka ɗauko ta, ne mata fyaɗe. Kamar da wasa. Ya samu shakuwa tsakaninsa da abin da ya illata, ya samu shakuwa tsakaninsa da abin da ya gigita wa rayuwa, sai dai kash a ina gizo yake sakar bai sani bane ko kuma yana sane. Kamar da wasa. Ya yi liyafa da rayuwarta sai dai bai san da ita zai wasan sallah ba, haka zalika ya yi cakwakiya kuma da rayuwarta bai san da ita zai tarayya ba. Kamar da wasa. Kamfanin Dutsen Mafin Production tare da haɗin gwiwar For Live Record Dutsen ma suka ɗauki nan kamu wannan ƙaton na shiri mai suna Kamar da Wasa. Ci gaban shirin Isa Bawo Doro, ɗaukar nauyi Muhammad Bara'u Zakka Absi, mashirin shirin Mudassir Isyaku Dutsen ma, labari da kuma tsarawa Sada Musa Yarima, mataimakin mai bada umarni Murtala H Muhammad. Kamar da Wasa. Wanda ya bada umarni Mu'azzam A. Umar. Daddy. Hafsa. Baba ta kita dawo ne? A'a ba ta dawo ba Daddy. Da damuwa ne? Damuwa. Hafsa ita damuwa wata aba ce da ba ta maganin komai, kuma wata ƙura ce da take mana da zuciya, amma duk da haka mun kasa raba rayuwa da damuwa. Amma Daddy na kasa fahimtar komai a kalaman. Ba shine muhimmin abin da ya kamata ki sani ba. Rayuwa akwai sirrika a cikin rayuwarki masu matuƙar muhimmanci wanda su ya kamata a ce kin sani, amma tsoro ya kasa bari na sanar da ke ko menene. Sirri, tsoro, don Allah Daddy ka sanar da ni waɗannan sirrikan me yasa suke da alaƙa da rayuwata? Hafsa, ba zan iya gaya miki kowane irin sirri ba ne a wannan lokaci, amma na ɗaukar miki alkawari in Allah ya zan sanar da ke kowane irin sirri ne kafin rabuwar rai da gangar jiki. Daddy, don Allah ka sanar da ni su. Wallahi idanuna ba za su iya rintsa ba in har ban san waɗannan sirrin. Miliyan 5 tana iya sauya rayuwar mai shi da mara shi. Miliyan 5. Kula rayuwa yau da mu ake gobe ba abu ne ba. Rudin a duniya kar ya samu kauce miyo gyarawa. Wasu sun yi dace ga wasu sun rashi. Ina zaki yanzu ana tsakiyar zammakokin nan? Umar ina so in je in ga makwancin daji ko hankali na zai kwanta. Hafsa, ina za ki ga makwancin daji? Kin san makabartar da aka binne shi? Miliyan 5, miliyan 5. Dan Allah, ki haƙuri kamar yadda kowa ya haƙuri. Ki bari a yi addu'a uku. Ni da kaina sai in raka ki makabarta ki je ki masa addu'a. Wallahi sai na ji. Miliyan 5, sa'a 5, aiki 5, ƙuduri 5, rana 5. Kowa yana kwaɗayin samun miliyan 5. Ga wasu an masa alƙawarin miliyan 5. Wani ko yana dakon jiran miliyan 5. Alhamdulillah, mun gode Allah. Da police station ne mun zo muna son ganin ku. To, kuɗin abin da ake. To zan je magana da a'a. Ya haka. A'a. Har yanzu aka dawo wani lokaci za ka ɗauka. Alhaji. Bismillah. Ku kula da shi fa wallahi gudu ne. Wallahi sai gudu. Ba zan gudu ne.
su ne ai su duka ne su duka ne wallahi za su gudu kwaran kwa gudu za su wallahi sai sa haure ka ta wallahi ka san albada mun muje sai me muje mun ta gaba iskancin sai ya zo hannun hukuma kaga ido yare da fata magana za mu yi ta fahimta juna. Baba ya sunanka? Ranka da sunana Alhaji Ashu. Alhaji Ashu. Kai ba? Alhaji Aliyu. Ya sunan mawacin ma da ka faɗa? Alhaji Suleiman. Alhaji Suleiman. Abu ka san wannan? Ya zo ran da aka yi mutuwa. Na ran da na gani. Na san shi ba gaskiya. Alhaji Aliyu ka san wannan? Na san ya zo ranar da aka yi mana mutuwa. A wannan rana na taɓa saninsa bayan yi mana gaisuwa sai ce ni yana son ya gani akwai wata magana da yake bukata na samu yayana shi ne wannan shi ne babban wani har shi mara da aiki. To na farko dai yana ƙarar a matsayin ya ba wa ɗan uwanku bashin naira miliyan 5 amma an ce ya mutu ya je an san kuɗinsa ba a bashi ba na haka yana buƙatar kuɗinsa. Ranka yarda ba mu ce ba za mu bashi kuɗinsa ba cewa yanzu a bashi kuma a ran nan aka yi mutuwa muka ce masa ya haƙuri a gama zaman makoki mu zauna da 'ya'yansa da iyalinsa a zauna a bashi kuɗinsa ya ce shi yanzu yake so shi yasa ya kira wajen sanda aka kama wanda ya ce magana gaskiya. To, ina da kalma. To, bismillah ne. A tambayar da kai gaskiya ne idan mutum ya mutu a biya ma bashi. Ba abin da shi gaskiya ne. Shi ma ya faɗa mun yi wannan magana. To amma idan aka yi mutuwar babban mutum ta bunƙasa a cikin gari kowa ya sani ni a tunanina kowa zai zo ya ce wanda duk yake musu bashi zai zo ya ce yana masa bashi tun a wannan lokacin to ba ai hakan ba sai bayan an binne ba Allah sai wannan malami ya zo da wannan magana duk da abubuwan da ya nuna muka ce mun gamsu da wannan abubuwa amma ya haƙuri kamar yadda yaya ya faɗa tun da yau kwana ɗaya da rasu wannan har a yi sadaka uku haɗu da dukkan wanda yake da ruwa da haƙƙi a kan wannan abu magada a yi magana sai ya zo a bashi sai ce nan take yake so a bashi wannan shi ne ya gano ta ba a tsakani na to ai tawawa da bai kamata mace kuma shi kai shi haƙƙi yake nema kuma haƙƙin nan an ce mamaci ne ya mutu ba shi da dukiyar ne ba shi da abin da za a biya shi biya ne to me dalilin da ba za ku ba shi kudin sa ku huta tabbatar da cewa an dauki an sauke nauyinsa an sauke wancan mamacin nauyi ka binci wani abu da wannan ka ce yayansa ne kai ma dan uwansa ne kuna da karfin dangantakar alaka tsakanin ku da shi sai yayansa sai yayansa ƴaƴan nan ko rabon gado za a yi ɗayan biyu ne au ku zo ku sanar da mu rubuta takarda FR mu tura ku kotu mun tura kotu ta ce to me ya mallaka a je a duba a gani kotu ta daddatsa kowa gadin da ya kamata ta bashi au in za a yi shi a mikabili wato idan za a yi shi cikin kwanciyar hankali da fahimtar juna ku da kuke manya kun san kadararsa kun san abin da yake da shi ƴaƴansa suna hannu wani baban ku a kaza ya bari
saboda haka za mu raba muku gadon kuma bai haƙƙi da gaskiya kowanne kowa da haƙƙinsa daidai abin da musulunci ya ce ku bayar kusan da za ku yi wannan matsayin ku na a gilai manya wanda ya ranka ne ranka ne mutanen ba gaskiya suke su ba ranka ne kawai ni fa ban ma yadda da wannan mutuwar ba ban yadda da wannan mutuwar ba a tono mutumin nan kawai a gane haƙƙina shi ne kawai da gani ku ji ba shi ban yadda da mutuwar ba kwata-kwata ban yadda da mutuwar ba ban yadda ba yana da hujja kuma yana da hurumi da zai ce bai yadda ba tun da shi kila ba a gabansa aka binne wannan bawan Allah ba a gaban ne yana da hujja da zai ce sai an je an tono gawa amma mu a matsayin mu na hukuma ba za mu saurin yanke wannan hukuncin ba dole sai mun rubuta FR mun tura kotu kuma in ta duba ta gani sannan mu ƙara rubutu a ƙasa akan za mu je mu dogon bincike don mu tabbatar da wannan mutumin ba mutuwa ya yi. Ranka ne ban fara da hukunci ba amma wannan bibiyar yau ma gaba ina da shaidu ina da komai ga sa hannunsa nan kare a ce kuɗi na sai a alfi bebe ni kawai nan kare kawai ni ban yantar da wannan mutuwa ba kawai a turo gawo mutumin nan kawai a jana haƙina ni kawai ina nake ina za ka nan kare a nan kare kawai ina nake bukata kawai ina Allah kai mu Disamba. Akwai wani fili na Ametama area 1 ka jina maka shi. Mun zo wajen ka ne domin ƙarin ilimi. Ni dai so nake idan har fai ya fashe to so nake in siye gaba ɗaya kantin kwari mai da ita wajen motsa jikina. Ni so nake na ji a ganinka kasuwar sabon gari gaba ɗayanta za ta yi nawa. A ganinka Gwale local government za ta yi nawa. So nake in siye ta gabaki ɗaya ni da family ɗina mu rinka rayuwar mu kai a ciki. Samarin fai za ta fashe. Idan har fai ta fashe zan kawo ƙarshen yajin aikin da ASU take yi a ƙasar nan. Amma shi ne za ka ga ASU ta tsaya tana yajin aiki yara ba sa zuwa makaranta dole raina ya baci. Ya haƙuri wallahi dole raina ya baci. Kar fa ta ki fashewa ni ta fashe da ni. Ka fi san na riga na ci bashin mutane jiya. Ko jiya din nan sai da na karɓi les guda 4 kuma kowanne 80,000 ne. Ba yadda za a yi mafita daga komar EFCC idan fayil din nan ta fashe. Ni fa gaskiya na matsu ta zo ta fashe gaskiya. Yanzu nan zan ɗauki fayil ɗina da nake da shi in tafi wafa. Kawo nan ka. Akwai kallon da ake yi wa mutane wanda ake ganin cewar kamar shirme ne ko wani abu. Yana daga abubuwan da yasa ake barin mu a baya. Kaga shi fayil nan fa ba kuɗi ake sakawa a siya ba. Mining ne za a turo maka link ka zo ka yi ka danna ka shiga ka yi abubuwa da sauransu. Samarin fai za ta fashe. Idan harkan nan ta fashe haba ai Abuja zan je in yi tafkeken gida. Ban da son zuciya ka zo ka dinga gina tunaninka akan abin da baka da tabbas a kansa. Dakata da Allah kintata kar ka faɗa min magana akan kuɗi da Allah. Nawa 100 take a wajen ɗan fai. Yanzu wannan wayar da kika sayar da kuma fayil na ba ciki ina guduwa shi kenan ba an jiran da ka to naga ku in yanzu ka siya wayan nan sabuwa idan ka siya sabuwar wayan nan zaka iya dawo da kayanka ai kin sha kwana ke da iyayenki da fayil zan biya kuɗin sadakin ki Allah sarki masa wai menene fayil din nan ne samarin fai za ta fashe. So nake a rushe gidan nan kafin Disamba saboda fai yana fashewa zuwa Disamba nake son a dora muku bene a gidan nan. An rushe gida bata fashe ba. Tsakani ga Allah wai kai baka gani ne yanda mata suke rike manyan wayoyi a hannunsu. To in dai waya ce ki bari ta fashe zaki yi kallo. Duk inda ya gani ana gini ko kuma ba a gini ba sai ya ce in dai fai ta fashe zai tsaya. Allah ya kai mu Disamba din. In ta fashe in kuma jihar za ku sai dungurungun gaba daya sai a yi muku kudinta ku biya. Fashewar ne ta ki fashewa gashi ni har na tarwatse. A ce ni kadai kawai yadda nake a wannan kananan shekarun nawa a ce zan mallaki 4 trillion. Trillion 4. Wow! Allah ya kai mu Disamba. Disamba. Samarin fai za ta fashe. Miliyan biyar ya alƙawari gashi ya mace bai cika ba. Yan uwan za su yi kuma za su ce ba su sani ba.
wasu sun damuwa dan ya mutu wasu ko ba su iya ba. Miliyan biyar, miliyan biyar. Waɗansu na cikin farin ciki, waɗansu na cikin bakin ciki. Silar miliyan biyar, miliyan biyar, miliyan biyar, miliyan biyar. Sa damuwa miliyan biyar, miliyan biyar.